abu wai kun san me ya faru a ayyuran nan da na shiga gari ina wannan dan kwamadin nan abaje abaje kenan yana nan kenan lokaci yake la ilaha illallah lokaci eh to mai mu yanzu gashi mun iya ayyuka da komai da takardun mu mun yi makaranta mun yi komai amma ba ayi da mu ba tsale mu rayuwa to ni ka san me yake faruwa ina ran nan da muka je gidan Alhaji wannan na Alhaji mutala ne nan kwankwana kenan an gama na gane shi ka san me faru a ai wannan talatalan shi na so a sa cikin babari ni na ga shi na ga shi wani wuri yake wada duk kudin da ya dama yo kai ina lokacin da muna kauye ya kwashi bari uga wannan waye tace ta shiga mota ka san me ke faruwa ke kai yo akin banza akin banza kuma tai ya akai wallahi yo kaza kai an kama mutum karkace da wani sai dama kai kadai ne to gaskiya ne yawwa kuma mu dai kaje gari ba wani abu ne Na ka san gaya mana sunan mu a yo ni da na san sunan ku gaba da ya sunan mu bar gida barayi ne barayi ko sunan ku barayi barayi eh ho barayi